Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan cikin wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku wannan sirrin naku ne. Du ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, kana so kasuwancinka ya buɗe, kana so ka samu buɗi a harkar kasuwancinka, to kai amfani da wannan sirrin za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina saye da sayarwa, kina so kasuwancinki ya buɗe, kina so ki ga buɗi a harkar kasuwancinki, to ki amfani da wannan sirrin za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Du ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da suke so Allah ya musu buɗin da ciniki mai yawa mai albarka ta yanda zai riƙa zuwa muku, to kuyi amfani da wannan sirrin za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku bi-iznillahi ta'ala. Indai ɗan kasuwa ne kai harkar ka saye da sayarwa, to idan ka yi amfani da wannan sirrin Allah zai maka farin jini na samun ciniki sosai in sha Allahu ta'ala. Haka zalika indai mace ne ke 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, to idan kin yi amfani da wannan sirrin Allah zai miki farin jini na samun ciniki mai yawa in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin lakani ne, sai dai ɗan kasuwa ba ka yi shi ba, sai dai 'yar kasuwa ba ki yi shi ba in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 in sha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, lakani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Du ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki, kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a da ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata da izinin Allah. Haka zalika ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, yanda jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin Allah zai miki buɗi a harkar kasuwancinki in sha Allahu ta'ala. Du ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to yi amfani da wannan sirrin. In har ɗan kasuwa namiji ka yi shi ko 'yar kasuwa mace kika yi shi, to ciniki zai yi ta zuwa muku gabar da yamma, kudu da arewa, kuma ciniki mai albarka in sha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirri idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirri ko kuma mace 'yar kasuwa idan kina so za ki yi amfani da wannan sirri, to da farko dai ka tabbata ko ki tabbata
mutum ya samo itacen lalle amma busasshe. Idan mutum ya samo itacen lallen nan busasshe sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami ko ki feƙe ya zama alƙalami. To bayan mutum ya feƙe sai mutum ya nemo tawada sai mutum ya nemo farar takarda. Kamar yadda kaga an yi rubutun nan to kai ma haka za ka rubuta. Za ku ga cikin hatimin nan gabaki ɗaya an nasu aka saka to kuma haka za ku saka. To bayan mutum ya saka sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan mutum ya naɗe ta zama layan nan to mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi daidai. Sai mace ko namiji sai mutum ya tashi bayan mutum ya tashi sai mutum ya yi alwala bayan ya yi alwala sai mutum ya zo ya sallar nafila raka'a 4. Bayan mutum ya yi sallama mutum zai yi istighfari 100 hailala 100 salatu annabi 100. Bayan mutum ya yi sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura a saman carbinsa. Bayan mutum ya ɗaura sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya rabbi Allah zan yi wuridin warfana wa makanan aliya da niyyar Allah ga mun buɗin da jama'a za su riga zuwa waje na siyayya gabar da yamma kudu da arewa maza da mata. Kuma Allah ka sa mutane su riƙa zuwa mun da alkhairi. Allah ka sa ni riƙa samun ciniki mai yawa mai albarka. To mutum zai kalli arewa ya wuridin warfana makanan aliya 1000 sai mutum ya kalli yamma ya 1000 sai mutum ya kalli kudu ya 1000 sai mutum ya kalli gabar ya 1000. To ana yin sa ne kullum 1000 tsawon kwana 7 a rana ta tsawon kwana 7 a rana ta 8 za a samu fararen kaji manya guda 3 sai a yanka sai a sadaka. To wallahi duk ɗan kasuwa ne zai ga buɗi in sha Allah yan wa bisalam.